Bayan tantancewa da rairayewa da regewa, masana sun tabbatar da waɗannan siffofi guda 10 da Sheikh Abdul-Jabbar ke da ita iri ɗaya ce da ta mahaifinsa, babu maraba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan siffofin kuwa su ne zafi kan sha'anin addini. Ba wanda bai san Sheikh Muhammad Nasir Kabara ba da wannan ɗabi'a ta zafi kan sha'anin abin da ya shafi addini. Haka kuma ba wanda bai san ɗan nasa a wannan ɗabi'a ba ta zafi kan abin da ya shafi addini. Ba sa ragawa ko da wasa wajen abin da ya shafi addini ko ya yake. Na biyunsu kuma akwai kyauta. Ba wanda bai san cewa Sheikh Muhammad Nasir Kabara yana da kyauta ba. Haka ba wanda bai san cewa ɗan nasa Sheikh Dr. Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara mai kyauta ba ne. Haka jarumta. Ba wanda bai san Sheikh Muhammad Nasir Kabara da jarumta ba kan duk abin da isa gaba, bai tsoron abin da zai je izo. Haka ɗan nasa ma ike da wannan ɗabi'a. Na biyu, gaskiya kan abin da suka fuskanta. Idan suka tabbatar da gaskiya abin da suka fuskanta, to fa ba gudu babu ja da baya. Ba wanda bai san Sheikh Muhammad Nasir Kabara kan wannan ɗabi'a ba. Haka ba wanda bai san Abdul-Jabbar kan wannan ba. Na ukunsu, ilimi. Ba wanda bai san cewa Sheikh Muhammad Nasir Kabara iya da tarin ilimi ba. Haka kuma ba wanda bai san ɗan nasa Sheikh Abdul-Jabbar yana da tarin ilimi ba. Na hudunsu shine iya tafka muhawara. Ba wanda bai san cewa Sheikh Muhammad Nasir Kabara ƙwararre ne wajen iya tafka muhawara ba, ta ida duk wanda ja da shi da wuya bai ci ƙasa ba. Wannan haka ɗabi'ar take ga ɗan nasa Sheikh Dr. Abdul-Jabbar, domin ko binciken BBC ma na kwanan nan haka suka tabbatarwa da mutane. Na ukunsu shine rashin kwaɗayi. Ba wanda bai san cewa Sheikh Muhammad Nasir Kabara ba shi da kwaɗayi ba a rayuwarsa. Haka ma masana suke cewa Sheikh Abdul-Jabbar ba shi da kwaɗayi, domin kwa baya bin 'yan siyasa da sauran mutanen da suke za a bi su a samu wani abin duniya ba. Sai baiwar harshe. Babu wanda bai san cewa Sheikh Dr. Muhammad Nasir Kabara iya da baiwar harshe ba, ta inda yi magana cewa mutane da yawa kan sauraron su fuskanci ina isa gaba. Haka ba wanda bai san ɗan nasa Sheikh Abdul-Jabbar da wannan ɗabi'a ba ta baiwar harshe. Samar da guraren ibada. Babu wanda bai san cewa Sheikh Muhammad Nasir Kabara a rayuwarsa yana da samar da masallatai da makarantu da sauran guraren ibada ba. Haka na ba wanda bai san cewa Sheikh Dr. Abdul-Jabbar yana samar da irin wannan abubuwa akai-akai. Baiwar jama'a. Abun baiwar jama'a ma ba wanda bai san haka abin ike ba wajen Sheikh Dr. Muhammad Nasir Kabara. Allah ya ba shi farin jini da jama'a ta yanda shi ne jagoranci kafa ƙadiriya a Afirka ta yamma baki ɗaya, zama shi ne shugabanta ga tarin mabiya da almajirai. Haka na Sheikh Dr. Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ike da wannan baiwa ta tarin mabiya da ɗalibai. Har a cewar BBC ma ɗan da wasu 'yan shekaru zai iya zama mutum na ɗaya a Afirka wanda ya fi kowa yawan mabiya. Jarumta, juriya, abubuwa ne da suke sanannu a wajen waɗannan bayan Allah guda biyu, wato ɗa da mahaifinsa.
duk wanda ya riski rayuwar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya san cewa mutum ne mai jarumta da juriya da kan abin da yake so ya aiwatar cikin addinin musulunci. Muna fatan wanda iji wani abu da yake ba haka ba ko da gyara, mana comment, mana like, mana share. Mun gode da zuwa tashar mu ta Tumbin Giwa TV.